sai ku biyo mu a channel ɗinmu mai suna Sadiq Ɗanbaiwa TV. Kar ku manta ku danna mana subscribing sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin da zarar mun ɗora. Ai, kai dan mudidi. Wallahi. Yau sai na tabbatar ma da cewa ni jarumin namiji. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sahura. Sahura. Kenan wallahi. Wallahi kenan. Shikenan mi? Wallahi. Daga wurin kiɗe mun ka taho wallahi. Nope. Ni dai ta kawai. Yamin dariyar kashin mun muke. Ni ɗaya ba da wani zance na zo. To ku zo mu da dandali. Dandali? Wallahi son ke ni a ni akan ta ko mutuwa ni na eh Wuce. lantana to haka Ina zuwa. ya ke zon zuruto an tambaye kaɗan na tace ɗin rekon gishirin rayuwata ni karkara ranka ta kaf ni ke bari ke jiya ko a yake jiya ke san irin yadda son ke kama ni cikin antata Nope. wallahi ban ji ban gani to ma ina ci in ban ambaci sunan ki ba ni gan naka bai tsamin ga hannu To ni gaskiya ku ga mini ya kuke suna. Yanzu dai Sahura. Ce wallahi zance mun ka taho wurinki. ni dai taho wurin ta shi dan rakiya Ce mun ka taho wurinki. shi dan rakiya na Nope. Yawwa. To ni Ni da oi. kuwa ɗami wani irin so ne kuke mini. To kai ka fara gaya min yadda kake suna. Ya aka ce kai bayani kana yadda kaka son ta gai. ni dai gaskiya yadda na ka son ki kamar yadda in na ɗauko tuwo ina jin yunwa in ji haji cikin maki Ni. Bonk. a'a son ki abin Ba hakika wanda ka san ki da gaskiya. Kika bari kika da wani huhun ma'ahu. Saura. Kin bani kin da wani huhun ma'ahu can wanda ban san ma waye shi ba. katon banza Kawai katon dai abota Nope. muke da shi. To To me yasa ba zan yi kuka To ba? ai ni ba na ce Ni na wallahi ɗauke shi sai ba. na yi kuka. To ai ni ba na ce na ɗauke shi ba ne. Kawai ka kama yin kuka. Kawai dariya tu. ya saki dariya ko Yanzu kun ga san menene? Bayana ya je garin can. Ya ce so min rikoda. a'a rediyo dai ko Rikoda? rediyo aka ce mai rediyo To shi ne. Don haka ni yanzu da kai ku yi min rawa in gan duk wanda ya fi iya rawa to shi ne. irin ta goroso ko kuma irin ta Wannan dai da aka haka. shoke ka shiga wuta shoke ka shiga wuta shoke ka kada ka saka kuka kada ya saka kuka kada ka saka kuka Bonk. dan ka wata na dan ka na sa ta dariya na sa ta da Yanzu wa zai fara? Wa zai fara? Ku yi min rawa to in gani. Bari in kunna mu. Nope. Bonk. wallahi ba ta yin kama an kace Nope. Bonk. wallahi ta yin kama ya Nope.
Ke, koma nan ko. Gaga ta wallahi. Baka ga shi yadda yake yin rawan bai da haka. Ani ma na yi haka. Ba za ka wuce da wallahi. Ni ka san me? Gashi. Dama yi wa. Nope. Bonk. Saura. Wai me yasa kuka yi? Ke ju mana. To me yasa shi kuka? Ta dankali. To me yasa shi kuka? A gane kiri a samun. Kun yi yawo ka ji. Bari in faɗa miki. Ina son ta. Wa. Dun Allah. Wa. Ya san ko sannan magajinki ya ta wannan ba ke ko magajinki ba gudu ne kai ba. Nope. Na rike da Allah ba ina rike. Billahi la ilaha illa Allah. Na rike da Allah ko magajinki kwan gudu. Ni na magajinki danwa. Ko magajinki na ci uban shi. Ni ga ci wa iya shege. Ni da na kwada daji. Ka kake ni da kwa iya shege. Ni da dan iskan kwarai. Wai. Nope. Ba na ni ka shaida tara shashashan mutane ke wuce gida. Ya. Wuce. Ya. Ina ni ya. Yaya mu. Wato renin tun ɗazu ina tsaye wurin ne ina kallon ku kuna dabsa rawa kuna kwaɗuwa kuna tashi kai wato saboda tsabar rashin mutunci da shuri ne ko Wallahi iskoki na shiga ai wata iskoki na shiga ta ban san ma na bola. Wallahi ka Allah ka hankuri. kai jibi ka ƙato abinda ƙato kun tsaho yarinya karama wai tana sa ku sarawa ko kunya ba ku ji Aton banza na wallahi. wata irin soyayya Wallahi. ko ba ba ni son ta kai Nope. saurara eh Allah ya san saki dawo da iskoki tara waɗanda sha bakin garkar ga sai na ci mutunci wuce ni ce kai kai ke wuce dankali dankali ya yi wuce mutahi sai na an shi Bonk. ba da ita kika saka Sama da gida. To, saura daga yau duk wanda da saka gani ya tuwo wurin nan yana wanga shirme wallahi sai na hada shi da yan sanda Nope. yan sanda zan sa su kama ku wallahi su ba ku bala'i kashi sai ku ba mutane wuri juwal don ka kai Ha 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 ha!